Kiɗan guzurin yanci yana da muhimmanci, gudun a yi lalaci, nan ba da sai hanci, ba shi kabilanci, mu na sassauci, dan hakku mazazarci, ba ka muna hurci, daidai da wakilanci, jaddada adalci, kallo ya koma sama, na wabarar sakara zuma, jirgi masu zuwa sama, so kala dan ɗakin rama, gidan zaki takin zuma, na kuma madafar al'umma, wakilin abu na can sama, wanke jura a rangama. Aka, ga dogo nan walƙiya, kwallon mata fadilan ba ɗaya, ta inno kullum ga zakiya, wasu zai kuka wasu dariya. Tarkashi masu wurare ku gyara zama tsab domin jin wannan fitacciyar waƙar da yi wadda aka rangada wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Chani taken tsaye wanda mawaƙin 'yan siyasar Najeriya nan na arewa wato daidai da kahuta rara ya gwangwaje shi da waƙa. Masu wurare amma kafin mu kai kawo muku wannan waƙar da yi za mu so da kasance wannan shi ne fake nan zonku na farko wanda shi ne kuma albarka da kuma subscribing tare da nan mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu a kodayaushe tare da mun dora tare da nan mana alamar like akan bidiyon namu da comment don masu wurare kan da ke ƙara ba mu ƙarin gwiwa kamar ko sai ingantaccen labarai da kuma dai waƙoƙi kama da kan Hausa da kuma dai na Kannywood. Shin da gaske ne mawaƙin 'yan siyasar Najeriya Barkauta ya rara yana waƙar ko bai ba? Shin a halin yanzu a rarara ya tuba ga Chani ko bai tuba ba? Masu wurare ku gyara zaman ku tsab sannan musanna hankali mutum yadda za ta kaya a cikin wannan shiri namu dai. Shin idan ma an yi wannan waƙar da gwamakawa za mu samu ku ita, idan ma kuma ba yi wannan waƙar ba don masu wurare sai dai bakwa kuɗi mace muku ba a yi wannan waƙar ba sannan ba za a samu damar kawo muku ita ba. Amma yanzu dai ga gundarin yadda abin yake. To a gaskiya dai mawaƙin 'yan siyasar Najeriya da Kotu rana ko kaɗan bai wannan waƙar ba ta shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdurrahman Chani da tabbatar masu ya sani cewa a cikin ran wannan mawaƙi baya son Chani ko kaɗan, shi ko ya fi son tsohon shugaban ƙasar na Nijar wato dai Muhammad Bazoum da tabbas fa a nan ne nan yake samun duk wasu kalar kuɗaɗe da tabbas fa mu kuma ta ba kwanakin baya yayi wa Muhammad Bazoum waƙa, amma halin yanzu dai kuma waƙar da yake wa Chani shi dai masa waƙar cin mutunci da kuma dai zagi da kuma yin mutunci. Rara Allah ce dai ka masu gani a gaskiya dai rara bai wannan waƙar ba tabbas alamu ko kaɗan ba shi da niyyar jin ta a cikin ransa. Amma 'yan Nijar shin kuna so rarara ya waƙe shugaban naku Chani mai adalci ko dai ba ku buƙata mu ta